Assalamu alaikum. Da farko ga yadda za ku yi aiki da wannan kamfani na Buffalo ɗin. Abubuwan da nake so ku sani masu muhimmanci shine, idan kuka shigo daga farko, kuka bi link ya shigo da ku, za ku shiga nan ga nan inda aka rubuta sign off ɗin nan, sai ku taɓa gurin. In kuka taɓa zai kawo ku nan gurin, sai ku sa number wayanku. Kuka saka number wayanku a nan, sai ku zo nan gurin ku zaɓi password na ku sa. Misali, kamar yadda kuka ga na sa kenan. Okay, sai ku zo ku yi register. Bayan kun kammala register, gashi nan za ku gani sun ba ku kyautan 500 bonus. Bayan sun ba ku kyautan 500 ɗin nan, to ga yadda shi ake aiki da kamfanin nasu nan. Da farko misali za ku zo ku taɓa nan gurin logon Facebook ɗin nan, sai ku taɓa ya shigar da ku. Idan ya shigar da ku yadda za ku yi gashi nan sai ku taɓa nan gurin. Sai ku sake taɓa ɗaya. Bayan kun gama da wannan, to, dukkan wanda ya rijista a take zai samu kyautar 500, sannan zai wuce yayi aikin nan kamar yadda na nuna muku, zai sake samun naira 50. Kudin sa ya kama 550 kenan. Wannan shine tsarin kyauta wanda kullum za ku dinga samun naira 50 ba tare da kun gayyaci kowa ba. Kuma kudaden da kuka tara za ku iya cire abinku idan kudin ku suka cika 3000. Sannan abin da ya kamata ku sani shine, tsarin Buffalo tsari ne da yake da bambanci tsakaninsa da sauran platforms wanda muka saba amfani da su. Dangane da al'amarin upgrading kuwa, misali VIP1 ɗin nan, kar ku ga sun ce 600, ku yi tsammanin cewa kuna sa 600 za ku fara aiki su fara biyan ku. To gaskiya ba haka abin yake ba. Yadda ko abin yake shine 3600 ne. Ku dubi nan gurin, nan inda aka sa 3000 nan. Manufa nan shine idan ka sayi VIP1 dole sai kana da 3000 karanci kenan a dashboard naka kafin ka samu daman fara aiki. To ashe ko 3600 ake da bukatan ka saka. Wannan tsarin VIP1 din zai baka damar kullum ka dinga samun 250, wanda idan ka hada lissafi a cikin wata daya zaka samu 7500 kenan. Idan kuwa kana da mutane a kasanka wanda suka yi upgrading, to tabbas kana iya samun kimanin naira 10,000 ko sama da haka. Saboda karancin lokaci, duk wanda yake son samun kuɗi sama da hakan, ma'ana BIP1, BIP2 ko 3 ko 4 ko 5, sai ya duba nan gurin ga sunan ya lissafa ya ga adadin abin da zai dinga samu kullum. Da fatan kun gane abin da nake nufi a nan. Mataki na gaba kuma shine, duk lokacin da ka ji a ranka kana son cire kuɗinka gaba ɗaya, to har da wannan 3000 ɗin naka na dashboard za ka iya cirewa. Amma fa in dai ka cire su, to ba ka yi ba aiki kenan. Domin ba za ka iya aiki ba, dole sai da wannan 3000 ɗin a cikin dashboard naka. Kaga kuwa idan ka cire su gaba ɗaya, kana nuni da cewa ka gama aiki da kamfanin Buffalo kenan. Idan kuma ka sake jin sha'awar aiki da su, to dole sai ka sake maida gurbin wannan 3000 ɗin wanda ka cire. Sannan gaskiyar magana akan referral shine, duk mutum ɗaya idan ya yi rijista a ƙarƙashinka za su baka kyautar naira 20. Sannan duk wanda ka gayyato har ya yi upgrading na VIP a ƙarƙashinka, to za su baka naira 50 idan ya yi VIP1 kenan. Idan kuma ya yi VIP2 za ka samu 200, za ka samu 400 idan ya yi VIP3, za ka samu 800 idan ya yi VIP4. Sannan VIP5 kuma za su baka naira 1600. Sannan duk ranar da suka yi aiki aka biya su, to kai ma kana da kamasho wanda kamfanin za su ke baka. Sannan kamfani na Buffalo ba su ce upgrading naka zai yi expire ba. A'a, wannan za ku yi ta aiki tare da su ne har yanda hali yayi. Abin da ya kamata ku sani kuma nan gaba shine, to bayan kun kammala da wannan, sai ku taɓa home ɗin nan ku dawo baya. Idan kuka taɓa kuka dawo baya, to ga yadda za ku nemo mutanen da za su yi rijista a ƙarƙashin ku. Nan za ku shiga. Idan kuka shiga nan gurin, ga inda aka rubuta coffee link ɗin nan, sai ku taɓa gurin kawai. Idan ya yi coffee link, sai ku je cikin WhatsApp ko Facebook ko wani abu makamancin haka, sai ku je ku yi copy. Sai ku je ku tura wa mutane, ku yi ta tura wa mutane a haka. A haka za ku yi ta samun mutane suna yin rijista a ƙarƙashin ku. Sannan ga yadda nan za ku seta yadda za ku cire kuɗaɗen ku. Idan kuka zo nan gurin za ku shiga nan inda aka rubuta wallet ɗin nan.
Idan kuka shiga gurin ga nan yadda za ku seta a nan, sai ku shiga. In kuka shiga nan za ku sa sunayenku na banki, sunanku na banki da sunan babanku, nan sai ku saka account number naku, nan kuma sai ku sa lambar wayanku. A nan gurin kuma idan kuka shiga za ku ga list ne na banki ga sunan da yawa, duk wanda kuka zaɓa sai ku yi submit kawai. Daga nan kuma nan gurin sai ku seta lambobin sirri wanda za ku dinga cire kuɗaɗenku da shi, nan gurin za ku seta. Idan kuka yi sai ku yi confirm. Idan kuka taɓa shi kenan kun gama da wannan. To bayan kun gama da wannan kuma idan kuna son magana da customer care ga inda za ku shiga. Wannan abun shi za ku taɓa. Idan kuka taɓa ya shigar da ku, a ciki za ku ga lambobin customer care. Daga cikinsu sai ku zaɓi wanda kuke so ku yi magana da shi, sai ku masa tambaya zai amsa muku ga sunan dukansu. Sai ku taɓa ɗaya daga ciki ku musu magana za su amsa muku, sai ku faɗa musu dukkan matsalolinku za su warware muku insha Allah. Wannan shine ƙarshen wannan bidiyon namu. Sannan muna roƙonku da ku danna mana subscribe, ku danna ƙararrawa, sannan ku tura wa 'yan uwa domin su ma su gani su amfana. Mun gode da ziyartar wannan channel na Tauraro TV.